alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu wa sallallahu ala nabiyil karim. Masoya annabi sallallahu alaihi wasallama, barkanku da wannan lokaci, kuma ina so ne amfani da wannan dama na sanar ku cewa idan watan azumin ramadana ya kama, yanayin da aka saba saka shirin fidda iza so zai sauya daga karfe 8 zai koma karfe 9 na dare, bayan an yi sallah ashan kuma an yi sallar tarawih. To Allah ya ba mu kullum na fasar za'aikaci mawuce, duka mai rai zai zama mace. Ran Ahmadu ismu ka dauka, ka firta masa Allah.